Bayan kun koro kun guys kun ga wasan bayan ba san nan kuwa. Ni a matsayin na dan Barcelona ni na san mun bar bayan ne kawai. Dan mun bar bayan ne baka ji abin da Messi yace bane? Yace Messi yace ya san Neymar ne zai dauko kofin ne yace a bar Neymar je. A bar Neymar je. Ba ko da shike ma a ce ma kawai ba shi Messi ma yana so ya daga Neymar ne ya san a san Neymar a duniya shi ma ya samu ya rike. Mutane ba za su gane mu da ganga muka bar mutane. Ba kai baka da abin cewa ne? Ba ni ban da abun fada na bula ganye ne kawai na ganin kawai. Ga dan manyo ne. Yana bayan Lewandowski kenan. Haba. Mu muka san malam Lawal ai. Haba. A malam Lawal ba magana shi. Kaga kaman dan sun da suka saida. Wai ya sunan shi nan ma. Ba sa suka saida ko ya zo yana ci musu danga. Coutinho. Haba. Yaron nan mun kore. Ai yaron nan bare gani. Ka mu da kayan mu. Basa. Madara. Ai anan basa. Ya ne? Wani mo. Sanu ba. Ya to. Ya kuri ne. Abba, kuri mun bar gayin nan ba. Maza Lewandowski shege. Abba. Ina gaya maka. Wallahi ka san Ilan Coutinho ai. Lewandowski bai musu wuta kaman Coutinho. Coutinho yana shiga kalmar Coutinho ba ran buro. Har da daga musu. Yace bene da ba sa ba. Kai baka ji wani update bane. Wani bawan Allah ta tunda kasar Niger yazo jifu jam yana jira. Akan kwariya ta zuba mar nono har yanzu yana wuri. Amma wancan wani rikida Wannan wawa ne kam. an ga mai kamar labarin yanzu ya zo mi? Yanzu ne labarin ta zo mi baba? To fa Wani mutum ne yana wucewa a jifu jam ya je sata ƙwarar jifu jam. Ana neman shi a sayar manta da inuwarsa. Ina ga mu. Wallahi tallahi ina ga mu. don ubanka gobe ka kare mana kariya. ya aboki an fito kenan. Gabari ba. Halle kamaliya. Halle ga dakiyar nan dole yin yayi. Gaskiya masu kallon mu muna godiya da irin lokacin da ga muna kallon mu ni da abokina za mu nishadantar da ku mu kuma fadakar da ku a duk lokacin da kuke so za ku samu Hausa updates domin ganin mu a YouTube kai subscribe mun gode. Thank you. Abokina sai mun kara da abin na gaba.